Masu kallon mu barkamu da warhaka, barkamu sai kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu na sirrin boye. Shirin sirrin boye shine ke binciko masu kallo halin da duniyar mawaƙa ke ci kama da suke gudanar da rayuwarsu da masu rikan da ke wakana a cikin industry. Kamar kullum sunana Aliyu Jibril aka DJ Alione aka Daddy Khalid aka J Khalid Abdullah. Wannan mako mun kawo muku wani matashin mawaƙi wanda aka fi sani da oneplay. Oneplay baba ne, kika bar ni kin fayyawa ne, ja da ni ka zama wawa ne, su taɓa ki su ja mu ƙawaye, daga nan har garin ɗinɗaye, oneplay nake ba mu tagwaye. Haka yake, barka shiga wannan shirin namu. Yawwa barka da. Masu kallon su dan san takaitaccen tarihin ka wane ne oneplay? Na farko dai suna na Rabiu Abdurrahman. Na'am. Kamar yadda kowa da ya sani oneplay. Na'am. Rabiu Abdurrahman daga ina ya taso, ina ka haife shi, ina yi karatunsa? Ok, Rabiu Abdurrahman dai asali ɗan garin Katsina ne. Ina a Ɗanduma local government, nan na yi primary school, na yi secondary school, kafin nan daga bisani na dawo nan Abuja. Na'am. Daga ciki za mu iya cewa a primary school karatunka ya tsaya? Secondary school. Na yi primary school, na yi secondary school, daga dai secondary school maka dan dakata da wato makaranta na gaba da primary kenan. Yawwa. Na'am, to daga ina ka samu wannan sunan oneplay? To oneplay dai gaskiya long story ne. Na'am. Yawwa, a school ka san yawanci za a ga a makaranta za a ga kowa da nickname din da ake kiran shi. To ni na fara primary school a nan Abuja. Okay. To dalilin da yasa dai na samu oneplay, na fara primary school a nan Abuja idan ana ball. Da ina kwallo sosai. Idan ana ball mu a nan idan wani ya samu kwallo za a dinga woplay ka gane? Irin in kana so ya baka passing kenan. To ni kuma da na koma can na je baƙo ban san sunayen mutane ba idan koma Katsina kenan. Yawwa da na koma Katsina. Na je baƙo ban san irin mutane ba kuma zan shiga ball. In ka ɗauki fasin sai in dinga woplay ka gane idan saboda to su kuma ba wanda ya san suna na irin na je bako to da an zo kwatance sai a ce ai woplay ina wannan woplay din daga woplay sai ya koma oneplay tun ina jin haushi sai na tsaya kuma na duba to bari in canza shi mana ya zama oneplay ko ya zama passion kawai sunan sai ya bi ni. To lokacin ka fara harkan waka ne kuma a kwallon kawai ke yi? Kawai lokacin da ya ba wakar sai dai kwallon sai dai kawai irin ra'ayi kana son abu haka. Saboda ka san yawanci za a ga mutum kana son waka amma wani na farko challenges din da ake samu ba ma ka san ta ma za a yi kaje kai wakan ba ko kuma wa za ka bi. Yanzu dai sunan oneplay ta riga waka zuwa daga bisani waka ta biyo oneplay din. Ka haɗa abin biyu ne ko kuma a'a tun da dai ka fara kwashewa a harkan waka sai ka aje shi kwallon? Shi kwallo tun da dai na fara waka ma kawai sai na dinginar da kwallon. To me yasa? Kawai saboda ka san a da maybe ba wani irin busy haka akan mutum lokacin yarinta amma yanzu ga busy ga wannan to lokacin kwallon ma yana gagara sai yasa kawai ka aje shi a gefe. Waka kowa da yake daukan waka kai ana kama hangi aka ce waka menene waka? To waka ni dai ana wa fahimta. Wata hanya ce wanda take isar da sako saboda a yanzu a zamanin da muke babu abin da ya fi saurin isan ma mutane sako kamar waka. Saboda za a ga yawanci za a ga mutane wani ma ba wai tsayawa yake wai ko ya saurari rediyo ba ko kuma wani something like that amma wayoyin nan za a ga kowa da yana da ita. Sannan waka in ka yi ta duk wani sako da kake so ya isa za ka isar da shi ta hanyar waka. To ni a yanda na ɗauki hanya ce ta tura isar da sako. Lokacin da ka fara harkan waka akwai wanda ya koya ma ne ya ja ka zuwa studio ko kuma kai ka ɗauki kanka zuwa can? Gaskiya ni na ɗauki kaina na je studio saboda waka na farko ba na mantawa mun yi waka ne mu uku da ni da abokaina haka to dukanmu dai babu wanda dai zai ce ma ya taba zuwa studio muka yi waka kawai dai mun dai shiga yau dai za mu yi waka kawai yau dai za mu yi waka dai to da muka je kuma sai aka zo kowa dai ka san dai wakan aka ce featuring za ka yi bas na aka inginawa to da aka zo ai wakan ta yi daɗi ka san abu idan kana son shi kuma kai to yanayin yanda mutane za su ɗauki abin da kuma yanayin yanda za a baka ya zan ci goyon baya
to haka za a ga to tun daga nan na ce to ai to kuma dama tun can ina da ra'ayin yin abin sai na ce to shikenan sai na ƙara zuwa na ƙara rubuta wata na ƙara zuwa na ƙara yi aka ce ta yi to daga nan kuma sai na miƙa amma su wa'incan duka babu wanda ya ƙara yin waka tun daga wannan waka ɗaya babu wanda ya yanzu wakan ta nan yanzu haka wakan tana nan kana iya kunnawa kuma ka ji sosai ina jin ta kuma sosai saboda ina son wakan saboda wakan ne na farko zaka ji tun a lokacin murya na ma baya wani fita saboda tsoro yanzu kuma an goge kenan insha Allah yanzu ai ka san komi kana yi kana dan ƙara samun ci gaba na'am to yanzu da ka dan gogen kana da mai gidan ne ko kuma har yanzu baka da mai gida kana zaman kanka ne ka san dai idan ita harkan waka idan ka fara ba za ka ce babu wanda ya duba maka ba misali tun daga kan producer naka wanda zai ringa ma aiki da wanda in wani abun ka zo zai ce ma a'a kaza yanzu haka ba za a ce ma ban da mai gida kwata-kwata ba ina da shi amma ba shi ya koya maka amma waka ni dai yawa irin dai ta wani bangare dai na waka amma dai ba waka dama ni na koya ma kaina ni ke yi da kaina na makalla ka kai shekara nawa kana harkan waka gaskiya ban daɗe ba duka ban fi shekara 3 da fara waka ba kai waƙoƙi nawa akalla yanzu ina da audio za su kai 15 video ina da guda 3 to cikin waɗannan waƙoƙin naka wacce waka tafi fashewa gaskiya waƙan da ta fashewa wanda mutane ma na ɗan fara fitowa aka sanna a kanta ta ne mahaifiya sai kuma dance for me ni kaina na fi son su saboda su ne suka dan fara fito da ni mutane suka ji wannan ai waka ta yi kaza da kaza me ya ji hankalin ka kai wannan waka to gaskiya kare san a dai mutum a rayuwa za mu fa iya cewa ginshiki shine mahaifiya haka saboda a duniyan nan dai babu wacce za ta soka ta soka ginu ka zama mutumin kirki ta baka soyayyanta dai ta ko'ina gudunmawa ta ko'ina kamar mahaifiyar mutum to wannan ne dalilin da ya sa ina fara waka na ce to aini idan ma har ban nuna soyayya ga mahaifiya ba sannan kuma za a ga in dai za a ga mutum yawanci kalubale ko ka ga mutum ya zama wani ko shararre ko kuma wani gurɓatacce haka al'umma za a ga na farko ko dai akwai sakacin mahaifiya na biyu kuma ko kuma ya yi rashinta to za a ga waƙan ma da na mahaifiya za a ga akwai yadda uwa ke soyayya da ɗanta a verse 1 kenan verse 2 kuma ƙalubalen da yaro yake fuskanta saboda idan babu wannan mahaifiyar to me yasa yawancin mawaƙa ba su ma iyaye maza waƙa ne ba a ma iyaye maza waƙa ba dai ka san yawancin iyaye maza akwai zafi ko ba ka to wannan dalilin ne za a ga yanzu a takaice dai kai idan ɗanka ya taso zai yi waka ba ka so ya ma waka kenan ba za a ce ba na so ya min waka ba zan so saboda ni na riga na san ba zan ce waka na san illolinta misali na san kuma na abin da nake nufi shi ne a nan gudun shi ne me yasa yawancin mawaka ba su yi ma iyaye maza waka to gaskiya ya danganta ka san iyaye maza dai idan aka ce maka wannan ko ɗan ƙaramin yaro ne yake abu aka ce ga babanka nan za ka ga ya nutsu ya yi shiru ko da maman shi za ta yi ta mai magana ita za ta dinga mai ne da sanyi to sai yasa gaskiya iyaye maza amma ka san da cewa waɗansu sun fi tsoron iyaye matan akan mazan haka ne ya danganta ka san kowa da irin zuciyan shi za ga wata mahaifiyan ma tana da zafi na'am lokacin da ka shiga harkan waka wani irin kalubale ka fuskanta a gida gaskiya na fara fuskantar kalubale saboda na farko dai ina da babban yayan mu haka wanda mu biyu ne maza a gidanmu shine babba na farko da na fara ya zo ya min magana to muna da akwai wani abu da muke da shi a gida idan za ka yi abu kamar ko sana'a ko wani dai abu dai na ci gaba za a kira ka ne a tambaye ka shin wannan abu kaza da kaza da kake so misali ko babanmu misali zai fara maka magana ne kalubalen shi ka zo ka kare abin nan misali waka me ya amfanin nukanta me yasa ma kake so ka yi wato za mu interview yawa me yasa kake so ka yi idan har ka san amfaninta
ka ba shi kwararan hujjoji wanda zai iya gamsuwa zai rabu da kai. To ni ma da muka fara, to ni gaskiya da yake da wuya in zauna da babana haka in yi magana ba, wannan babban yayan nawa shi nike samu in dai ya amince to na san can shi kuma zai je duk wani yanda zai iya gamsar da mahaifinmu zai gamsar da shi. To da shi na fara magana ya gamsar da shi dai yasa gaskiya ban samu wani kalubale sosai ba. A yankin kuma fa a area haka area kuma ni dama gaskiya ba mutum bane ba wanda nike damuwa da surutan mutane. Na farko in dai duk abin da za ka yi a rayuwa dole akwai wani, in wani ya mai wani ba zai mai ba. To na fara waka dai tun abokaina in zo in dan tuttura musu, to muka zo dai haka wasu su surutu wasu su kaji a ce ai to ni dama in dai za ka yi ta surutu ko da za ka zo ka gaya min dan ce ai ni ra'ayina shine, kuma ni na san me nake so in me kuma addu'a ta kullum Allah ya sa mu kai gaba shine, ba wai surutun yan nan ba. Yan nan ƙasa idan za ka biya maganar su ba za ka yi ba, amma idan ka ɗaukaka su ne za su fara aiwa ne da tare muke kaza da ka yawwa abokinmu ne yawwa, to kaga wannan shine, to sai sa abokin kanina ne sai sa wannan ni duk ban damu da shi ba. Na san me lokaci ne in har ka amsa ka yi suna za wa'annan kuma wanda suke gudun naka wanda suke zagin naka su za su fara danganta kansu da kai. Ko da mutum ba ku da alaka zai iya cewa aiwa dan unguwanmu ne ko kuma ai da abokina ne nan fa muke yin kaza da kaza da shi. To kuma a harkan waƙan kuma fa wani ɗin kalubale ka fuskanta? Gaskiya a harkan waƙa ka san babban kalubalen da muke fuskanta, amma ba ma ni kaɗai ba ko kuma mawaƙanmu na arewa shine za ga na farko za ka fara waƙa komi za a ce kai za ka yi. Alal misali tun daga kan audio, in dai za ka yi audio international standard wanda ya yi quality audio za ga magana ce ta harkan kuɗi. To babban kalubalen shine za ga mu kuma upcoming artist ba wani kuɗi ne isasshe a hannunmu ba. To babban kalubalen da na fara fuskanta rashin kuɗi, wanda har yanzu ba za a ce wai an kai matakin da wai baka da matsala game da yawwa a game da kuɗi. Za a ga in za ka yi bidiyo na farko a ce duk abin da aka ce wai a harkan waka kai za ka ɗauka, bidiyo editing actress wadda za ka ɗauka misali in za ka yi waka da mace da location da waye, kaga abin ba mai sauƙi ba ne ba. To wannan kalubalen dai na rashin kuɗi shine na fuskanta. Nambobin girmamawa ka taɓa samun nawa? Gaskiya ni har yanzu ban wai taɓa ansa award ba, saboda za a ga mu gaskiya a arewa za a ga ba wai award ake tsayawa a yi ba, wanda za a ga duk wani award da za a yi da zaran mutum ya ce maka zai yi award da ka tuntuɓe shi sai ka ji ya ce ma akwai na kaza akwai na kaza. Ni kuma ana wa tunanin award in dai award za a baka a tsaya a duba cancanta. Aiki kenan. Yawwa cancanta me kai ka isa ka ci wannan award din, ka fahimta. To sai sa ni duk wani award ba na ban mantawa yanzu dai a arewa mun samu Musa Shu'aibu wanda zaka ji Gwari Loaded. Mun same shi ya fara yin wani ama award wanda ya saki list, wanda in ka bi list din da ya saki kai ka san tabbas duk wanda ka gani a wajen nan ya cancanta ya kai ya je gurin. Kamar kaga artist of the year wanda ya abin akwai su Ali Jita, su BOC, su Classic, su Hamisu Breaker, su DJ AB, Morel. Kaga duk wa'annan ka riga ka san wa'annan sun kai. Sannan ya yi upcoming artist, kaga akwai irin su Oga Abdul, ka san shekaran nan shi ma zaka ce wannan upcoming ne. Sannan akwai irin su Wizclap, wannan dan Zaria, sannan ga Safa. Kaga ga next rated artist shi ma wannan yayi su Maddox, kaga wannan su Muda, su waye suna nan dai. Amma a cikin rated artist din abin da ya ban mamaki ɗaya shine akwai su Larabiya ka su Black Waziri, which is su kansu su Mupson suna ɗaya daga cikin waɗanda suke trending suma ban da sani ba. Kuma sannan in aka kuma can artist of the year din ka kaman AB ina tunanin suna da wani dan sabani, ba san dai ko wannan zai sa a gyaro ta ba. To duk dai abu da idan aka ce cancanta ake bi, a gani na gaskiya zan jinjina mai, saboda in dai cancanta ne yanda suke irin suka samu sabani da AB dama bai kamata misali in dai dan san rai za a bi. Ai yasa na ce maka award
cancanta ya kamata a bi ba wai san rai ko kuma a wannan muna gaba da shi muna abin da yake faruwa a arewa kenan. Za a ga yawanci za a ga na farko za a ga da artist da promoter fada da artist da wannan shi kan shi da artist fada, to ta ya za a yi mu ci gaba? In dai ci gaba za muke so mu samu sai mun hada karfi da karfe. Na farko ba wai za a ga wai a arewa za a ga wai wani mai kuɗi ya ɗauki kuɗin shi ya ce bari wannan ai ya yi investing ɗin artist ba, babu yamu ɗin still yamu ɗin rigima muke. Za a ce manya ne ba sa taimakawa, to yamu artist ɗin ma rigima ake, to waye zai taimake ka? Wani irin nasarori ka samu a harkan waka? Gaskiya alhamdulillah nasarori duk da ban wai ɗauki long time ina waka ba, amma alhamdulillah na samu irin za a ga mutane fatan alkhairi. Kaga abin jin daɗi ne kana wani abu mutum ya ko a online ne ya ce a Allah ya yi maka kaza, kaga shi ma kan shi. Na wace sana kake bayan harkan waka? Gaskiya ina kasuwanci. Kana kasuwanci? Ina harkan POS haka da dai zamani haka. Na ganin lokaci ya kawo jiki, wani irin shawara za ka ba wa mawaka masu tasowa? To gaskiya shawaran da nake so in ba mu mawaka masu tasowa, za a ga yanzu waka yawanci abin da aka ɗauke ta za a ga mutum ba wai sako yake isarwa a waka ba. Yawanci waƙoƙi za a ga mutum ya zo kawai ko zagi ko wani ya tare musu kaza, ka ji ana ta habaici ko kuma ka ji mutum yanzu haka ta zama za ka ga yawanci batsa ko ka ga maganganun banza a waka. To gaskiya a shawara na, in har waka za mu ɗauke ta kan ya kamata in za ka yi waka ka san me yasa ma kake waka, kan me kake waka. Don wai wane wai ya zo ya ma kaza ya maka ko hasada ko waye. Hasada kamar yadda malam Bahaushe ke cewa hasada ga mai rabo taki ce. To ni a gani na kawai in dai za ka yi waka dai ka san me zai amfani al'umma. Gani lokaci ya kawo jiki, ina masoyin ka su iya zuwa samu waƙoƙin ka sauƙi. To gaskiya ina da YouTube channel ɗina wanda oneplay DDM TV, kamar yadda na gaya ma ni asalin ɗan Katsina ne, ɗan Duma kuma. To zai sa ko ina muka je za mu sa DDM ɗin na. To oneplay DDM TV in har ka je za ka samu waƙoƙi na. Audio Mark oneplay on top. Sannan IG oneplay da DDM ɗin. Mun gode da zuwanka. Masu kallon mu duka yi abin da lokaci babu daman kawo muku na cikin shirin namu na sirrin boye.